Attajiri, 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 mai hali ne attajiri. Sai aka wuce ya fito ne attajiri. Ina ya kai babu san attajiri. Na gaba ya yi gaba sai na bayan attajiri. Ba ya kai babu ya kai attajiri. Mai kuɗi ya fi kuɗi a attajiri. Mai rabo yana rabo attajiri. Masu karɓa suna ta karɓa attajiri. La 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 la. Gaskiya ne Alhaji. Ai da ma ya kamata Alhaji ruguje ta za a yi. Tunda talakawan sun yi kaɗan a gurin. Wannan ruje ta za a yi kawai yi gidan wanka da ba. Na gamsu da wannan wajen taka Alhaji. Shi Ba san kenan. tunda mun riga mun sai da rufin gaba ɗaya. Eh, An sai ta. eh. Nan sai dai kawai a yi gidan wanka da ba haya. Kuma Alhaji wannan hikima dabara ta yi. Domin suna da matsalar wajen muhalli. Gaskiya ne. Akwai wani mai gari ƙato. Gaskiya ne. Duk kofin ba haya. Kaga sai a samu Abdulsalam Arkuku ya zauna. Su bin ma za a iya haɗa su abu. Eh, gaskiya kan. Gaskiya ne. Kamfani. Arkuku ne. Amma wa za a samu wanda zai ba mu lambar wurin da musamman kira shi. Ko? To, kuma Wanda ya kamata mu yi. Yanzu dai eh, Yawwa, ga halitta malam. yawa haka ne. Da Allah kana da mai lamba mai gida mai wannan plaza? Ba ni da lambarsa, amma dai Plaza Ashiru Tukurti. Ka ji ashe gurin ashirin tukun tukur. mutumin kirki. Gaskiya ne Alhaji. Ai in dai waya ce a nan Beirut Road. gaskiya ne. Mai quality mai inganci to ba kamar ta ashirin. Na sani wallahi Alhaji. Wallahi saboda daga kasashen wa za a ga sanatoci 'yan majalisu abokanai na har Tinubu. Ka san ai hima Tinubu yaro na ne. To in dai za su sai waya su raba al'umma nan suke zuwa gurin ashirin tukur su siya. Eh, Nan muke ganin motocin suna zuwa zindima zindim. Yanzu yadda za a yi. To ana ma da lambarsa. To yanzu kai yadda za a yi ba ka tafi haka kawai ba. To, An baka ziliyan biyu. godiya nake yalla, godiya nake. Amma komai wallahi ba sai ka gode ba, je ka. To ai talaka ne, gwara a taimaka mashi. Ai ashirin tukur yana da amfani. Saboda jama'a talakawa suna amfana sa, har ma masu kuɗin. Saboda haka ba za a taɓa gurinsa ba. gaskiya ne. Ya kamata lallai duk yadda za a yi. A kama ɗinsa in samu in ƙara masa jari. Attajiri ban masu kuɗi. Sai in ƙara masa dala kwanza zanzaniya zaƙi ziliyan zantaran ziliya zini ziliya ne ƙarshen kuɗi. Rabin duniya kenan. Eh, To mu je mana. to Alhaji mu bismillah. Ai Alhaji ba ma sa ka abun nan ba. Mu je ka. Ka taimake ka. Attajiri uban masu kuɗi. Attajiri uban masu kuɗi. Yawa sanon ku kuma sanon ku yau ba zan raba kuɗi ba da Allah ku yi haƙuri. Zan aiko a masallaci. Ai Allah shi kaɗai. Gaskiya ne. ba gajiya. Yawa ku zo mu tafi. To mu je. Gaskiya a taji ba zan iya ƙara ba ko da mutum ɗaya ba. Duk wanda ka turo daga mai miliyan goma miliyan kaza sai a ta ba su kuɗi babu rubutu, shi yasa kawai na ce wannan karan kawai ba zan bara ba, gwanda in ka zo mu magana mu tsari duk wanda ka turo ya zama na to an yi abin da za a yi a rubuce. Wannan shine dalilin da yasa na hana, ba wani abu ne. Au, kai yanzu kawai don na turo na ce ka ba wannan miliyan goma kacal. Yanzu a da haka muka yi da kai? Lokacin da ba ka da shi
kana buƙatar kuɗi na tura maka account ɗinka? Shine yanzu ka girma ka zama haka, shine zaka zo mun da wannan abun. Haka ne, ban manta halaccin da kai mun ba, ina sani da shi. Amma ina son ka gane wani abu, duk wannan abun fa da ka gani muna yi, harkar cinikayyar nan da kuɗaɗen nan kuɗi ne da ba na ni kaɗai ba na mutane ne. Dole sai an yi abu cikin tsari da lissafi, wannan shine dalilin da ya sa. Ka fahimce ni? Yanzu bar da abunka kana tare da ni kake tsoron rigima? Ai ko kuɗin waye kawai ka ci ba ka da matsala. Bari ma ka ji na gaya ma yanzu nan wannan magana da nake da kai lissafin da nake wafan ma zan siye gaba ɗaya in baka ita a hannunka ka juya ta kai abun da ka ga dama kowa ya komo ƙasanka. Gaba ɗaya? Alhamdulillah, wafa gaba ɗaya? Ni kaga ni fa wallahi ko ba na mugunta. Dai mutum ni ko mai zo mun da shi alheri zan masa. Ba komai, ba komai, ba komai wallahi. Magana ta ƙare. To, ai daga yanzu ba kai waya ba, ko wannan ka turo ko yayi waya, magana ta ƙare. Ai ni duk wanda ya zo wanda ya ce ga Attajiri ɗau kuɗi ka bashi ko kwaraniyan nawa ne, ko biliyan nawa ne ɗauki ka bashi. Na zama shugaban wafa gaba ɗaya kuma ai sai mu sai duk abin da ya kamata. Magana ta ƙare. Kana ina Mutari? Ya fi kuɗi. Tara abin da kake kana bani mamaki. A'a. Kawai ni ka gaban ce kan mun tsaya mun wani surutu. Ba na son surutu. Yawa. Masu karɓa suna ta karɓa attajiri. La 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 la. Attajiri. Attajiri. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka. Bismillah. Allah ya taimake ka shugaba. Sunusi ya hanya. Tun ina hanya nake ta addu'a. Allah ya sa in same ka a ofis ko da ba kuwa. Shugaba, kudaden nan nazo ka bani. Saboda an sauke mana kaya tun jiya. Ni kawai suke jira wallahi. Shine nazo ka bani wayannan kudaden. Shugaba, an ya lafiya kuwa? A no kaka da mu. Lafiya ta kalau. Ok, batun kuɗin nan ko? Kaka da bara sa ɗauko kuɗin bara in kira waya. Ba ni minti biyu da kuma. Attajiri. Mata suna faman nema attajiri. Yara suna faman nema attajiri. Kowa yana faman nema attajiri. Attajiri. Yawa, hello? Yawa, dan ba ni minti biyu ina zo. Nace yawa kana ji na ne ko? Hello? Hello? Yawa, Masu karɓa suna ta karɓa. San da daya. Allah mana magafara. Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai? Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu. Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke? Dan Allah wace ce? Dan Allah wace. Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru? Gaya mana menene yake faruwa? Mene Musulma? Yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba. Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa. Lalle ku akwai lauje cikin naɗi. Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababsa? Me ya faru? Ta ba kowa sanin me yake faruwa. Ban san komai ba. Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza mutanen wofi kenan.
wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗa abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka. Me kuma ya zafi haka? Me ya faru? Samar da labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Wannan wace irin jarabawa ce? Sha mara mutunci, wawiya, mutum kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, kada ki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi. Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept, nan ne kadai wannan shirin zai rika zo muku. Tabbas bincike ne kaɗan zai baka dalilin ganin sarkoma da kuma ƙyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru? Mrs. Kwakwatawa Kori, kunne salama alaikum, harshe ya amsa. Koren Mrs. Kwakwatawa yana da ɗanɗano da gamsarwa, yana sanya mai gida yi wa uwar gida murmushi. Kwakwatawa Kori mafi inganci. Tuna da suna. Mrs. Kwakwatawa Kori Fauda. Kwakwatawa Kori. Mrs. Kwakwatawa Kori Fauda shine zai inganta muku ɗanɗanon miya. A nemi Mrs. Kwakwatawa Fauda domin inganta zaƙin miya. Ina ma'aurata musamman mata wanda suke son inganta soyayyarsa da mazajensu, ki kokari ki yi amfani da Kwakwatawa Kori don inganta soyayyar mijinki yau da kullum. Za ka same shi a duk faɗin shagunan da ke ƙasar nan, masu sa girki ƙanshi ya canja kala da gardi. To ka nemi Mrs. Kwakwatawa Kori yana nan a dukkanin shaguna. Duk matar da ta san kanta take kuma so ta burge mai gidanta in dai wajen girki ne, to za ta yi amfani da wannan kori. Ina masu sai da gidajen sai da abinci ko ku abincin biki. Duk inda ka sani a cikin jihar Kano akwai shaguna ko ina kai a faɗin ƙasar nan ma gaba ɗaya Najeriya za ka iya samun shi a dukkan jihar da kake ci. Za ka iya samun sa a manya-manyan kantina da gurin 'yan tebur. Kwakwatawa Kori. Ras! Mrs. Kwakwatawa Kori yakan sa mace ta mallake mijinta. Za ku iya samun sa a MT Light da ke kan titin zuwa Kuntau, ko kuma a Kafi Sito da ke kan titin Ɗorayi ƙarshen waya, ko kuma ku je Madaha da ke kan titin Ɗorayi, Albarka Store da ke kan titin Sharaɗa Gadar 'yan mata, ko kuma Jujin Labu Supermarket da ke kan titin BUK Road. Za ku iya samun sa a kowane shago da yake kafatanin jihar Kanan Dawo. Mrs. Kwakwatawa Kori, ga ɗanɗano ga gamsarwa. Attajiri, la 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 la. Rabo yake na kuɗi ne shi, da mai kuɗi ya zarita shi, cikin gari babu irin shi. Attajiri. Ƙanwata, dan Allah ina attajirin nan yake. Ai ko attajiri baya nan, sai dai ka dawo gobe. Da Allah yana jima bai da ba? Wallahi wani lokaci in ya fita kawai sai in an gan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
gaskiya idan mai gida ya salwantar da kuɗin nan bai kyauta min ba, saboda Allah kaɗai ya san halin da zan shiga. Attajiri ne, attajiri ne, attajiri. Malam, dan Allah dan annabi, nan ne wafa? Nan ne wafa gurin canja kuɗaɗe. Allah ya ji kan uwarka. Amin. Tambaya ciniki makai. Na'am. Aka bani wani kuɗi, aka ce an bani ziliyan ɗaya. Shine na zo in tabbatar da ita ziliyan ɗin ce ko kuwa a'a ta fi haka kuɗin. Ziliyan? Ziliyan? Yi wana. To ni gaskiya a harkar canjin kuɗaɗe da nake yi ban san wani ziliyan ba. Me wani ziliyan? Baka san ziliyan ba? Ni ban santa ba. Amma za ka iya yin gaba mai biyu za ka samu wanda ya santa. Wannan wani irin tambaya ne. Ka zo daga ƙauye. Attajiri ya zalice kuɗi a ko'ina jama'a na ta faɗin attajiri. Manya suna faman nema attajiri. Mata suna faman nema attajiri. Yara suna faman nema attajiri. Kowa yana faman nema. Ka gama guje-gujen naka? Ba guje-guje ba ne ba. Wallahi ina ta tunani ne. Attajiri, attajiri, ina son dama da zarar mun gama ina samun abin da na samu wallahi sai a kauce ya fito. Tun shekaran jiya wallahi tunanin ka ne kawai a raina. Wannan abin da ya shafe ka ne, ni kuɗi na kawai na sani, wallahi sai an dawo min da kuɗi na. Kai fa ka san yadda muke da kai. Ni yanzu kai mun haka ya zan yi ba sai ya zan maka. Na yi maka bayanin yadda kuɗin nan suka abin nan. Kai mun hakuri ka ɗan ƙara min lokaci da Allah. Daga taimako sai ka nemi ka gurgunta ni, haka ake rayuwa? Mu je daga ciki. Mu je kuɗi kawai za ka bani wannan. Kuɗi ya fi kuɗi a attajiri. Yawa. Mutari. Habibu. Ba dai matsala ko? Ba matsala. Da so ne in dan kara muku kowane ziliyan. To ba matsala. Ba matsala. Yawa. A gaida baba. Allah ba mu alheri. Lafiya? Lafiya galau. Lafiya? Ni ne wanda na kawo motar nan muka waya da kai. To an ce in kai Attajira Motors. Ni kuma ɗauka attajiri aka ce in kawa. Saboda wallahi kana raina alaji. Ina ranka. Wallahi. To kai mai na tsare maka? Ba kake nema zaka cutar da rayuwata. Ban ma san ka ba. Me kake nema zaka shirya mun? A'a wallahi alaji ba haka bane ba. Ni dai bukata ta dan Allah a taimaka a dawo min da motar. An kawo masu motar su. A taimaka min alaji. Ashe idan aka mutu ana dawowa kenan. Ko? Kai kuma ya akai? Ai ni ne wanda muke rigima da mai bada gidan haya. Muke rigima da abokina kace ka siya mai gidan mu ba da lamba account. To ai account din da ka ba mu kace na uban gidanka ai ba shi bane. Ka turo account din uban gidan naka ai sai a tura masa, ko? Mai hali ne attajiri. Sai a kauce ya fito ne attajiri. Ina ya kai babu zalice kuɗi a ko'ina jama'a na ta faɗin attajiri. Manya suna faman nema attajiri.
mata suna faman nema attajiri, yara suna faman nema attajiri, kowa yana faman nema attajiri. Hello? Yara suna faman nema. Habibu, ya kuma yanzu muka rabu da ku kuma yanzu ka sake kira na. Iya? Attajiri, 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 attajiri. To, kun san abin da za ku yi? Lalle ku yi wata hikima ku yi dabara. Ku yi wani abu za ku ɗauka kawai ku gudu ku ban man motar. Ku gudu ku ban man motar, kun ji na gaya muku? Yawwa to, ku gudu fa. Ai shi ne gwara ku gudu. Ni dai bari in shiga. Hello? A'a, ni ba na son in ga talaka a cikin wahala. Ba na son na ga talaka a cikin wahala. Yawwa, ba na son ga ana takura a talaka. Ni na fi son koyaushe talaka ya zamto cikin jin daɗi da nutsuwa. Yawwa, kuma Allah yadda za sa dukkanin wani talaka a bashi ziliyan ɗai don su samu na? Ba na gaya maka ba na son wannan waye-wayen da kake faman yi ba. Wai me yake damun ka ne? Hana makota zaman lafiya. A wai talakawa ne ba na son gansa a cikin wahala. To, me? Dare yayi? Ina yi mai fada akan abin da yake kika zo zaki mun magana ki mun shiru. Gwaggo. Na ce abin da nake so da ke ki yi haƙuri. Kuma ki ci gaba da yi min addu'a. Wannan matsalar da take damuna Allah ya yi min ita. Na ji zan yi. Abin da ni ma zan gaya maka da sharadi guda. Tun da wuri ka fita hanyar waɗannan shaidanin abokanan naka domin na gane su ne suke sun ka. In Allah ya da zan tsaya in duba zan musu magana. Yanzu dai gogo ba tun da ya ce ki mai addu'a. Mu dawo gida mu shiga sai da safe gogo. To shikenan mu je. Hello? Au. Yaya kashe wayar. Da so ne. Hello? Da so nake. Hello? Zama zan sa a karɓo maka sai abin da ya kamata. Mai kuɗi uban masu attajiri, a ko ina jama'a na ta faɗin attajiri. Barka dai. Manya suna faman nema. Dan Allah, malam in ba za ka damu ba ina son zan maka tambaya. To ina sauraron ka. Dan Allah gidan attajiri nake nema, ina son dan Allah ka nuna min gidan attajiri ko ka kwatanta min shi. Attajiri? Kai ko malam me ya haɗa ka da attajiri kake neman gidansa? Kaka damu. Kawai dai in ka san gidan kawai ka kwatanta min ko kuma ka nuna min kawai kai min kwatance in ji. Gaskiya sai dai na baka lambar wayarsa. Idan ka kira ya ɗaga, in baka kira ba kuma shikenan. Shikenan ba matsala. Attajiri ne. Mai kuɗi uban masu kuɗi, attajiri ya zarice kuɗi. Nagode. Ina jama'a na ta faɗin attajiri. Me kula? Ka je ga waya. A duba inda aka turo kuɗin aka ce sun shigo. Sannan kuma wannan lokacin da kuɗin Najeriya nake so a biya ni kuɗina. Saboda Allah kada annabi lokan ma'adalci. Ai ba mu haka da su ba. Kaga an kace da wannan kuɗin za a sa mun zo da sarran mu fa. To ai ni na daɗe da neman husuma. Don wanda aka ce an siyarwa da gidan ma yana ciki na kulle shi sai na ga yanda za a yi. Kwarai kuwa yana ciki na kulle shi sai na ga yanda za a yi. Don haka ka je su nuna ma inda aka tura min kuɗin. Ka kulle shi a ciki. Na kulle shi a cikin gidan da aka ce an siyar da gidan. Neman husuma a gaya mana neman husuma. Attajiri. Wai waɗannan yaran in an to aiki da su sai su taiwa mutane shiririta
To yanzu ni sun bani na tonan ni kadai, su kuma sun yi wani gurin. Hello? Yawwa ta shiga. Hello? Hello? Salamu alaikum. Yawwa kuna ji na? Akwai matsala fa. Matsala kuma? Wallahi akwai matsala katotuwa ma, babban matsala ma kuwa. Babba? To yanzu kana ina kai? Nan hanyar doguwa. Nan hanyar doguwa? Hanyar doguwa ba To ka dakata da Allah, ka dakata. Kar ka tafi ko ina fa, gani nan yanzu nan zan zo. To, za ku zo? To dan Allah ku zo. Yanzu za ku zo ko? Yanzu nan zan zo. Kar ka damu da Allah, ka tsaya. To shikenan. To ina jiran ku. Ai su waɗannan shiriri ta barare in je in same su. Kai kuna ina ne? Manya suna faman nema attajiri, mata suna faman nema. Mai kuɗi uban masu kuɗi, attajiri ya zarice kuɗi, a ko'ina jama'a na ta faɗin attajiri. Manya suna faman nema attajiri, mata suna faman nema attajiri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki daya. Sunana Kamal Sani Ibrahim, CEO a cibiyar Nasara Islamic Medicine. Wannan cibiya ta zo muku da sabon tsare-tsare ta yadda za ku dinga karɓar magunguna na gargajiya domin biyan bukata insha Allah a cikin sauki. Sabon tsarin da muka fito muku da shi shine cewa a duk yanda kake idan ka sayi magani a wajen cikin izinin Ubangiji sakonmu na Nasara Islamic Medicine zai ishe ku cikin aminci. Ina masu fama da cutan istimna'i, ciwon istimna'i idan ya haɗu da sanyi yakan haifar da mummunan matsala a cikin ɗan adam. Cutan istimna'i kaɗan daga cikin illolinsa yakan haifar da kankancewan gaba, tsinkewan mani, saurin inzali ko kaikayin gaba ko kurajen gaba. Ga mata yakan haifar musu da rikicewan al'ada ko ciwon mara a lokacin yin al'ada. Kuma mata masu fama da raka ji kaman wani abu yana musu yawo a gefen marasu. Ina mata masu samun ciki wata 6 wata 5 ciki ya zube. Wannan kaɗan daga illoli na ciwon istimna'i wanda yake haifar mata. Idan yayi ƙarfi a jikin namiji ko mace yakan haifar masa da rashin haihuwa ko rikicewan kasuwanci ko ya taɓa ma kwakwalwa ko zafin jiki ko zafin tafin kafa. Ina masu fama da ciwon siga ko hanta, ina masu fama da ciwon hawan jini ko sikila, ina masu fama da cutar HIV. Wannan cibiya mai albarka ta tadar muku da ingantattun magani na HIV. Kafin mu ɗauki magani mu baka na HIV sai mun gwada ka mun san adadin matakinta a jikinka. Insha Allah idan muka ɗora ka akan magani na cutar HIV za a samu biyan bukata cikin izinin Ubangiji. Ina masu fama da basir mai tsiro ko mai sa kumburin ciki, ina masu fama da cutar sihiri ko sammu, ina masu fama da ciwon ulcer. Wannan cibiya mai albarka Allah ya sahale mana magunguna daban-daban don itatuwan gargajiya. Domin neman waraka ka tuntuɓi wannan cibiya mai albarka Nasara Islamic Medicine. Ga masu neman babban ofis ɗinmu yana nan cikin garin Kano kan titin Yan Kura Umar Plaza shago mai namba 3. Ga nambobin wayanmu kamar haka, ga WhatsApp namba namu kamar haka. A duk yanda kake a faɗin duniyar nan cikin izinin Ubangiji idan ka sayi maganinmu awa 24 zai same ka cikin izinin Ubangiji.